ana dai wata ga wata a daidai lokacin da kasar ta Najeriya aka sanya kan cewa ranar Alhamis ne dai dubbannin yan kasa za su fito kosu da kwarkwatan su domin nuna adawar su akan irin halin kunci da kuma halin tsadar rayuwa da gwamnatin kasar ta Najeriya ta jefa su a ciki. Kusan kuma sai a ga a yau 30 ga wata sai aka ga dubbannin matasa sun fara shiga birnin kasar ta tarayyar Abuja da kuma wasu gudade a sassan kasar sun fara gudanar da zanga-zanga, yayin da dai matasan suka bayyana kan cewa wannan zanga-zangan fa so mi tabe ne suka fara nuna a gwamnati matakar idan Tinubu bai fito a gobe ya fito yayi bayani akan cewa an dawo da tallafin man fetur ba tare kuma da bayyana wasu abubuwa waɗanda zai kwantar da hankalin yan kasa ba, to fa dole ne ranar Alhamis babu gudu babu ja da baya, dole ne dai sai an fito an gudanar da zanga-zanga cikin kasar. A kuma zalika dai za ga irin shirye-shiryen da gwamnatin kasar ta Najeriya ta fara yi domin tunkaran wannan zanga-zanga, yayin da dai ake gudanar da zanga-zangan wasu kuma za su yi zanga-zanga cikin zanga-zanga, wasu za su fi kungiyar jam'iyyar APC da ku ta bayyana akan cewa ita ma za ta fito ta yi zanga-zangar. A kuma zalika dai za a ƙara jin irin yadda alin da ake cikin gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa za ta fito da shinkafa